Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkanku da asuba. A yau bidiyon mu zai tashi akan ya ake ana separating din waya. Za ka ga abun yana baka mamaki, ga separating machine ne na dora yanzu ina so in separating din wata waya. Za ka ga abun yana baka mamaki cewa an yi waya ta fashe kuma an je an kai ta gurin gyara an yi separating. To yau insha Allah bidiyon mu a yau zai tashi zai koya maka yadda idan kai separating din waya ainihin an samu problem wajen separating, wajen wani dot ya fito irin kamar dugo a cikin screen din ka rasa ya za a yi ka cire shi. To yau insha Allah a yau computer ta nuna maka ya za a yi ka cire shi. Yanzu dai farko kaga abin da ke nuna maka dai farko abin da ya kamata ka yi idan kai bako ne a cikin wannan tsari namu, wannan channel tamu, to ka duba kasa za ka ga inda aka rubuta subscribe, dan Allah ka danna subscribe. Idan ko bidiyo ya dan burge ka dan Allah ka daure ka danna karra. Wannan abin da kuka dora akai wannan shi ake kira da separating machine. Kada ka manta kana AAK wani hand engineering arewa computer. Separating machine shi kala ne, akwai kala za ka gani daban-daban. In ka dora shi ya dau zafi haka zai ainihin zafin zai gasa maka screen din, in zafin zai gasa maka screen din zaka dauko shi ka fara separating kamar haka. To yau ba ma separating din zamu koyar ba, muna so mu nuna muku yadda title din yadda abun yake, yadda in ga kai separating din ga yadda abun yake kasancewa. Abin da zamu koya maka mun riga mun yi separating kuma an samu matsala a gurin separating. Me matsala da aka samu? An samu screen din yayi dot. To shi ma wannan dot din da kake gani ana cire shi insha Allah. In dai ka tare da mu arewa computer, yau insha Allah zamu koya muku ya za a yi ku cire dot din da kuke separating a machine ya samu problem. Ka manta da wanda yake da problem da bidiyo zai duba ƙasa inda aka rubuta subscribe, zai ga inda aka rubuta ainihin comment. To idan yana da problem da bidiyo sai ya mana comment akai ko tambaya akai, zamu iya amsa masa insha Allah. Kada ka manta kana AAK wani hand engineering arewa computer. Ka ga yanzu wannan da ka duba da wayannan ta yi kaca kuma amma screen din yana yi. Wata waya za ka ga tana tabuwa, wata waya ma ba ta tabuwa. To amma me ya kamata kai da kake so kai separating lafiya lau, amma kuma aka samu ala a tsakiyar screen ko a gefen screen an samu dot. To yanzu kai tsaye za mu shiga yadda za a yi ka cire dot saboda mun riga mun yi separating. Gashi za mu shiga yanzu mai sauraro idan ya duba sosai ka ga wani dot a nan gurin, ga dot ɗaya can guda biyu. Har riga an yi separating, gashi an separating din wayan lafiya lau, amma kuma sai aka samu problem wasu dot bakake guda biyu sun fito a ciki. To ya za a yi ka cire su? Kaga ga ɗaya a nan ga ɗaya a can gurin. Yanzu ya za a yi ka cire wannan dot din ba? To insha Allah za mu shiga kai aiki kai tsaye. Ka duba da hannuna yake na fara matsa shi ina shifting din shi koma gefe. Barin dora shi akan separating machine tukuna ya fara gasa mishi. Kada ka manta kana AAK da hand engineering arewa computer, kai subscribe ga abin da ya burge ka. Dama mun gaya muku wannan ainihin channel za ta dinga kawo muku bidiyoyi kala waɗanda suke da ainihin ban mamaki a bangaren technology. Ka gani ina matsa shi, ka ga da nake matsa su, ka ga da suke suna ƙara shifting suna ƙara gaba. Ka duba ka gani na matsa suna tafiya. To kai ma haka za ka yi ka ba a cikin hankali. Bayan kai separating ka samu problem sai ka dinga matsa shi a hankali, kana danna kana matsa shi, amma ba danna da kake tunani saboda wannan screen nake dannawa. Ka gani to wannan abin zan mai da shi gefe har gefe zuwa gefe sai ga ya fita babu shi gaba ɗaya, babu alamar sa. To wannan shi ake kira da ainihin cire dot ɗin da ya samu a wajen separating. Me separating ana nufin yadda za a canja a waya collaborator kuma aka samu problem, an samu matsala wajen separating. Kaga yanzu gashi na fara matsa ruwan haganci ya fara zama kaɗan. Ka duba wancan ma har ya fara bacewa. Yanzu zan sake komar da shi akan ainihin separating machine. Zai ƙara wannan separating machine da na ɗora akai ainihin yana bada wata tiririn iska ne da zafi haɗe da wasu haske a ƙasansa wanda dai ainihin technology suka kirkira. Yanzu gashi na ɗora shi ina so ya ɗan ɗau ɗumi, ya ɗau kuma wannan chemical ɗin da ya hura masa, sai in zo in danna shi da hannuna. Ina danna shi da hannuna zai ci gaba da kauciya. Kada ka manta kana AAK wani hand engineering arewa computer. To yanzu dai gashi na sake cire shi, ina so in sake danna shi sakamakon kaga yanzu gashi kana gani, kaga wani ma tsakiya kaga yana bacewa, ka gan shi yana bacewa. To gashi ina danna, ka duba ka gani kaga yana fita, ka gan shi yana fita ta nan gefen gaba ɗaya, ka gani. To haka kai ma za ka yi, haka za ka yi abin da haga ina yi. Kada ka manta kana AAK wani hand engineering arewa computer, kai subscribe. Idan kana da problem da bidiyo za ka iya min comment a ƙasan bidiyo ka rubuta. Sannan kuma ga mai buƙatar computer engineering practically
za mu fara koyar da practical engineering. Yana nan a bayan description din wannan channel za ga akwai group da muka sa kamar haka. Akwai Arewa Computers, sannan kuma akwai computer engineering practically. To wannan group computer engineering practically, insha Allah mun kusa mu fara koyar da gyaran computer tun daga farkon sa har karshen sa insha Allah. Ka kasance da mu a tare da a cikin Arewa Computers. In ka lura ga dot nan ina ta matsa su dai har sai na ga babu wannan dot din a jikin, insha Allah zan fitar da wannan dot din. Wannan shi muke kira da separation machine. Za ka ga na yawan dora shi anan, to shi wannan yana ba da ainihin wani dimin chemical ne a jiki, wanda idan ka dora shi a ciki za ka ga da ka zo ka matsa za ka ga yana wucewa. Kaga ga sunan na ta matsa yanzu duk da a tsakiya yake wannan abun, amma ga na kashi karshen screen. To yanzu za ka neme shi ka rasa. Idan ka yi shi shaura kaɗan ya rage ma za ka iya barin sa ka ba shi a few awanni, insha Allah or 24 hours ma za ka rage gaba ɗaya za ka nemi wannan dot ɗin ka rasa. Za mu sake maida shi kan separating machine. Zan ciro shi daga separating machine idan na fawa. Za ka ga wani ga dot a nan tsakiya sai ga yana nuna, to amma wannan ba wani problem bane ba. Na sake maida shi separating machine saboda bai zafi sosai ba. Kar ka bashi wuta. Ga wanda ya san me ake nufi da separating, insha Allah ya san me nake nufi da separating. Ba zai ba ainihin separating machine wuta ba. Wannan separating machine da nake nuna maka ba za ka bashi wuta sosai ba. In ka bashi wuta sosai za a iya samun matsala. Ka bashi wuta daidai da number da screen yake da bukata, sai ka zo ka ta yin abin da na saka. Kana gani gashi ina ta matsawa, screen din yana ta tafiya. Ka gani da ainihin wannan rubutun, wannan dot din kaga da a tsakiyar dot din yake, amma na mai da shi can ya kuma koma dan karami. To haka nake ta zuke shi yana fita. Za ka neme shi dot din ma ka neme shi ka rasa. Ka gan shi ga sunan ina ta cire su. To haka muke son kowa idan ya separating din machine ya rasa yadda zai da wannan abun, sai ya cire ma phone irin wannan. Maimakon a ci ka je ka canja screen, to ga Arewa Computer ta fito muku da wani sabon technology wanda ba kowa isan da wannan technology ba. Sai muka ce ya kamata mu sanar da duniya ta san da wannan, saboda duk masu ainihin separating machine za su yi ji daɗin wannan bidiyon namu. Ka gani da ya rage maka, kana zuwa kaɗan ya rage maka saura kaɗan dot, to za ka iya barin shi, saboda shi wannan ka je ka sa ainihin calibrator ka, ko da ka bar shi hakan shi insha Allah zai fita. Za ka neme shi kat da bat ka rasa shi. Kaga yanzu kaɗan ya rage mun in ture shi gaba ɗaya. Kaɗan ya rage mun gashi ina ta matse shi. Haka dai za ka yi kamar abin da haka na yi. Saboda ba ma son bidiyo ya kai muku tsayi da yawa, muke iya bar muku bidiyo minti 10. Yayi yawa bidiyon mu ya kai minti 14, saboda sakamakon kuna da problem na data. Insha Allah akwai data da zamu koya muku siya 500 naira 4 gig 500 4 gig insha Allah. Muna nan zamu ku wannan bidiyon da ku samu saukin siyan data a cikin sauki, saboda mu a kasashen mu na Afirka muna da matsantsalu na harkar siyan data. Za ka data ma za ka yi browsing sai ka siya. To kamar wasu kasashen da suke da free wifi ba, da za ka yi amfani da free wifi. Ku ci gaba da haƙuri, insha Allah za mu koya muku yadda za a yi ku dinga ainihin operating network ɗinku ba tare da kun sha wata wahala da yawa ba. Ka gani gashi ne za ka danne, gashi can ka gan shawara kaɗan ya rage mun a ciki. Na gaya ma idan ya rage maka shawara ɗan ƙalilan, za ka iya bar sa kai aikin ka, shi ma ka bashi a few awanni, insha Allah zai ɓace. Kaga yanzu me ya rage nan, saura kaɗan ya rage ga ɗan dot ɗin, kaɗan ya rage a gurin. To insha Allah kai ma abin da haka nayi, ka gani kaɗan ya rage. In ya kai can ƙarshe, ko da ya rage kaɗan, za ka iya barinsa da kansa, shi ma zai iya fecewa ya bar screen ɗinka ya dawo normal. Kada dai ka manta, na gaya ma Allah ga bakon wanda ya shigo yana da ganin alamun bidiyo ya burge shi,
Allah ya taimaka ya mana subscribing, sannan kuma ya mana sharing ko ya mana liking. In yana da problem da bidiyo ma zai iya mana comment, insha Allah mu za mu yi masa magana, za mu mayar da mashi da abin da yake da tambaya a ciki. Insha Allah in dai ka yi mana comment za mu amsa maka tambayar ka insha Allah. Kaga dot ɗin abin da ya rage, dot ɗin kaɗan ya rage yanzu a ciki. To wannan dot ɗin ma kaga da anan yake ba, kaga su duk da anan baya suke, amma yanzu kaga yanzu dot ɗin sun dawo a can ƙarshe, ka gansu a can ƙarshe. To su ma nan da ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, za mu sanar da kai da zarar mun ɗora shirinmu insha Allah. Ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, za mu sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu insha Allah.